Wannan ta ce me matsayin sakon da ake turawa a ce idan mutum bai tura ba Allah zai jarrabe shi da wani abu ko wanda aka danganta ga manzon Allah. Gaskiya duka waɗannan abubuwan shirme ne. Babu wani abun da ya tabbata a sunna da wai za a ce wai dan an tura maka shi a text message wai in baka yi forwarding ɗinsa ga wani ba dukiyarka za ta lalace za ka yi kaza wannan bai tabbata a lokacin da aka yi hadisan ma akwai handset ɗin ne bare a tura text message. Kawai waɗannan soki burutsu ne shirme ne ba da wani amfani duk yawanci karerayi ne wai limamin makka ya gani a mafarkinsa an gaya masa a limamin madina limamin makka bayi da aiki kawai sai ya zo yana gaya muku mafarkinsa ana tura ka a cikin whatsapp shikenan kawai aikin limamin kun san limamin makka kuwa kun san limamin madina ku iyaye mata wai ya gani a mafarki wai wani ya tura arzikinsa ya karu ya samu biyan bukata wani bai tura ba al'amarin ya lalace duka tatsuniyoyi ne kina gani ki goge ba abun da zai faru gare ki insha Allah ta'ala saboda in kika tura ma kin watsa barna ne dan duk wanda zai faɗi gaskiya baya bukatan yayi ƙarya akan a isar da gaskiya. Ai yanzu misali karatu ake ku kuke cire kuɗi ku sai CD ku saurara akwai wanda yace sai kun saya saboda kun san zai amfane ku so dan adam ai abin da zai amfane shi ya zama sakon Allah ne ko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake bukata. Amma waɗannan abubuwan gaskiya ba su da asali duk wanda ta gani kada ta tura saboda yawanci ƙara raye wata bid'a ce da bata tabbata ba kuma a cikin sunan ba wata sunna ake karantarwa ba kuma koda wani abu na sunna ne bai halatta a yi ƙarya dan a isar da sunna ga al'umma ba shi yasa akwai wani ibnu abi nuhul masjid da ya karerai na hadisai kusan 114 ya kawo surar qur'ani sai mata hadisin ƙarya akan falalanta da darajarta da aka tambaye shi me dalili sai ce wai ya ga mutane a'radu anil qur'an sun kaurace wa qur'ani sun shagala da fiqhun Abu Hanifa da kuma tarihin Ibn Ishaq shi yasa wai yayi hadisan ƙarya dan yasa a zo a karanta qur'ani baya bukatan ayi hadisin ƙarya dan a kare shi babu dalili ko anan malamai sun yi jifa da hadisansa na cewa mawdu'ai ne so da haka wanda ke so ya isar da gaskiya ba sai yayi ƙarya ba gaskiya Allah yake isar da ita ki kyautata mu'amala ki isar da ita ga al'umma Allah subhanahu wataala shi zai kammala sauran ayyuka da so da haka ina nasiha gare ku da Allah ayi hakuri a daina